Da Allah ki sauri saboda yaran nan kusan kusa dawowa. To me gida ai saurin nake ta yi ga ruwa. Ta yawa Allah shi muke albarka. To amin me gida. Sannu da kokari. Yawa sannu. An kira sallah ko? An kira sallah. Ya kamata in tashi da sallah. Ciao yayi. Nagode. Waye ne? Mai baro ne ya kawo buloto. Mai baro ne? Shigo da shi. Yawwa ba ajiye su nan wajen. Ajiye su nan yawwa nan wajen yayi yawwa ajiye a nan. Yawwa. Dala tara su a nan wajen duka. Uwar gida. Na'am me gida. Da Allah ki sauri da Allah. Ai saurin nake sai me gida. Ina so ne dan tashi ni sallah ni alwala ni sallah. Me gida. Me ko tambaya zan yi. Wannan bulo da nake gani na menene ko zaka gyara ma yara gurin kwanciya ne? Allah sarki. Me gida. Ki san menene? A'a. Ina so dan yi wani gini ne a can wajen dan ko daki ɗaya ne. Ba kowa. Zaka gina daki ne ke? Gina daki. Allah sarki saboda yara ko? Ina so da muke abokiyar zama. Kai! Dina, na rantse da Allah an taro mat. Wallahi baka isa ba. Ina a cikin gidan nan kace zaka min kishiya mai gida. Me na gaza maka da shi? Abba suta. Ba wannan magana sun ta kan abinci da sawo shi a kwano ka kawo min. Wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi an taro mat. Suta. Suita sun banza suita sun wofi. Suta jare. Za ka gane suita yau. Suta. Wallahi sai ku fasa maka kai na rantse da La Allah. ilaha illallah suta. Za a yi bulo akwai tsada suta. La ilaha illallah. Ba ta ku ga wannan. La ilaha illallah. Wallahi baka isa ba na rantsi da Allah ka taro masifa Ba ke wasa nake miki. Ina so da man dan gina daki ɗaya ne ana yadda in bakin ki suka zo su ringa kwana. Kin za ta cin ta da hankalin ki. Allah Abba su sarki mai gida haka sa na ji kunya. waye zai isa ya sa ni ƙara aure yadda muna zaune lafiya din nan. Ko kai fa kai ka san abin da zaka kashe ni da shi. Abba su yi ta. Mai gida mu je daga cikin Allah haka sa na ji haka san kawai. Mu je dan Allah da. Yanzu ga kin fasa bulo din. To mai gida ba sai ka ƙara Ai na. ya gidan sweet ya